Sarkin da ba shi da jika bai da mata a har kullum, ikonsa ne ke sarrafa rayuwata dare rana. A wurin gafurar rahimu ne mutuwa. Ƙasar Hausa mun bar sana'ar gado mun bi kumfa kuɗin salari, ba zai rike mu a wannan rayuwa ba. Kamar kullum ta bauchi da baitoci da kula fice wata bata bambadanci, ashe lallai gaskiya akwai ta da launin nan na ɗace halin ƙarya, sai dai furen da ba zai ko haifi ɗa ba. Ƙasar Hausa in za ku bincika tarihi na farko akwai noma, kasuwa, sana'a, kiwo, can na leko abin duba. Mun bar sana'ar gado mun bi boko ganin sauki, kuma lusari ba zai cin magaci ba. Ƙasar Hausa mun bar sana'ar gado mun bi kumfa kuɗin salari, ba zai rike mu a wannan rayuwa ba. Mu je Hausa lalle sana'a sa'a ta fi gata, ruwayoyi sun tabbata da sana'ar ce mabuta. Mu je Turai su ma gadarar su ne masana'anta cikin nema, ba su ɗora buri kan salari kaɗai ba. Ina daɗi da abin da za ka ci sai ka nemi bashi, bikin kuka da biki na murna sai ka nemi bashi. Bakin fatara da bakin talauci sun shiga rayuwar shi, akwai kallo bayan ritayar mashi ne na duba. Ƙasar Hausa mun bar sana'ar gado mun bi kumfa kuɗin salari, ba zai rike mu a wannan rayuwa ba. Abin dari ma'anar ta kalmar ma shi ne na duba cikin sauki, manufar ta ba shi ne ita ba kuɗi ba. Ina rana matakar idan ba sata ne kayo ba, faɗan salari har abada ba zai zama mai kuɗi ba. Dalilai na mai kuɗi a duniya duka ɗan kasuwa ne batun karo. Mai kuɗin Afirkan nan ɗan kasuwa ne a Nigeria, da arewa masu kuɗin 'yan kasuwa ne. Ina mafita daga kama boko zo ka taya ni duba. Ƙasar Hausa mun bar sana'ar gado mun bi kumfa kuɗin salari, ba zai rike mu a wannan rayuwa ba. Ƙasar Thailand har China sun rike harka ce ta noma, Amurkawa da na Larabawa sun rike kasuwa ma. Ƙasar Rasha da Iran da Indiya kira ne makama, da Yarbawa da Igbo kwarai ba su ce
salari kaɗai ba. Abin haushi kuma wai bahaushe kan salari ya dirko gidadanci, ya rusa tsarin gado nai na karko ina mafita. Kowa ya koma zauren nan na gado akwai dama, tun lokaci bai karewa ka kabba. Ƙasar Hausa mun bar sana'ar gado mun bi kumfa kuɗin salari, ba zai rike mu a wannan rayuwa ba. Mu ɗau noma, kiwo da saka wannan ya fi lada da wanzanci, da ginin tukunya tanda har da randa da dukanci. Sana'a ta gado shine gaskiyar da iyarinsi, ba zai yi cizon yatsa a rayuwa ba. Ƙasar Hausa mun bar sana'ar gado mun bi kumfa kuɗin salari.